Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin tasharmu ta MK Online TV. To kamar yadda muka sani mun yi bayani akan yadda za ka bi, irin hanyoyin da za ka bi da kuma yadda freebyz suke biyan kuɗi idan ka yi aiki a ciki. To insha Allahu kamar yadda muka sani a wannan bidiyon na ce zan nuna mana yadda za mu bi mu yi rijistar na freebyz a cikin wannan bidiyon. Zan gaya ma yadda za mu bi rijista ba ba, yadda za mu bi mu yi rijistar freebyz, yadda za mu yi rijistar freebyz har zan turo mana bidiyon yadda za ka bi ka yi aiki a ciki har ka kai an fara biyan ka. Domin rijistar ba wani abu ne mai wahala ba, in dai ka yi za ka gane. Abin da muke buƙata da kai shi ne ka danna mana subscribe, domin in dai ka yi subscribe duk sanda na ɗora sabon bidiyo wanda yake akan freebyz direct Google za su yi ma alert na cewa ga sabon bidiyo nan na update wanda za ka ƙara ilimi akan shi wannan abu da kake yi na online. Idan wannan shi ne farkon kallon bidiyon ka danna mana subscribe, ka yi like, ka yi share, ka yi comment saboda uwa da abokan arziki kowa ya ƙaru. To mu je a cikin bidiyon yadda za ka yi rijista na freebyz. Yadda ake rijistar freebyz, bayan ka taɓa kan link kamar haka zai nuno ma guri yadda za ka cike information ɗinka gaba ɗaya ka sa detail ɗinka, zai nuno ma nan gurin kenan. Idan ya nuno ma nan already ka riga ka san sunanka, ka san komai naka. Misali bara mu gwada, misali a ce Abubakar sunanka, sunan mahaifi misali Muhammad, sai ka sa email ɗinka a nan. Nan sai ka sa number wayarka. Bayan ka sa number wayarka nan gurin za ka zo kai selecting na country, ƙasarka kenan Nigeria, saboda abun ba na iya ƙasarka ba ne. Za ka zaɓi ƙasarka gata. Idan ka sa nan za ka yi creating password. Idan ka yi creating password, nan za ka maimaita abin da ka sa a gurin a can ɗin. Nan gurin za ka yi selecting abin da za ka yi selecting a nan gurin by referral. Sun ce waye a ina ka samu link kuma waye bai ce kuma waye, kawai dai ka taɓa na ƙasan nan by referral friend. To kawai idan ka taɓa nan za ka danna I have agree with team and condition nan gurin. Idan ka taɓa nan already za ka taɓa register. Idan ka taɓa register zai wuce da kai gaba. Idan ya wuce da kai shafin gaba, abin da zai nuno ma shi ne nan gurin. A nan na yi mistake wajen sa password ɗin, na sa ba iri ɗaya ba. Dole sai ka sa ya zama iri ɗaya komai da komai. Sai na zaɓi Nijar, a Najeriya ce dai ƙasar tawa. To misali na yi rijista, idan na yi rijista zai kai ni shafin gaba. Akwai wani abin a gaba wanda yake ɗan ba mutane wahala. A nan gurin za ka ga sun nuna ma haka, kai mace ne ko namiji. Akwai wanda yake tambaya ta wannan, za ka taɓa male ne, kai namiji ne. Abu na biyu, ɗan shekara nawa ne, daga shekara 15 zuwa 20 ne shekarar, ko kuma daga 21 zuwa 25, ko kuma daga 26 zuwa 30. To misali in sa daga 21 zuwa 25 sai in ƙara yo ƙasa. A nan gurin za su ce ne selecting abubuwan da nake so, abin da nake buƙata a kai. So gaba ɗaya nan ya kamata ma ka taɓa gaba ɗaya. Misali in taɓa comedy, in taɓa crypto, dance and drama, education, duka ma dai in taɓa su wa'annan gaba ɗaya. Gaba ɗaya ka taɓa su duka, amma in ba ma ka taɓa su ba ka da matsala da hakan, amma duka ka taɓa su gaba ɗaya ya zamana
kawai kana buƙatar su, kana da haɗi da su yadda in ma aikin ne suka tashi sama na kowanne ba wai dole sama wani ba. To normal idan ka taɓa nan gurin kawai za ka yi submit. Idan ka yi submit kamar yadda kake gani register ta yi successful. Register ta yi successful kamar yadda kuke gani. To ga shi account ya riga da ya buɗe. To shi kenan abun ba wani abun wahala ba ne. Register ba ta da wahala. Mutane ne wasu ba sa son gwada abu sai su ce dole an nuna musu. To amma duk da haka dai yana da kyau mutum da iya faɗin ya yi magana a nuna mai ba laifi ba ne. To already kun ga account ya riga da ya buɗe. To sai abu na biyu yadda ake biyan kuɗin. Yadda ake biya na riga na yi bidiyo amma zan ƙara yin bidiyo a nan. Zan zo in taɓa wallet. Idan na taɓa wallet a nan gurin kenan. Idan na taɓa wallet, ga wallet. Idan na taɓa zan taɓa found wallet na saman kenan. Found wallet inda zan tura kuɗi. Zan zo rubuta 1,000 da naira 50 a nan gurin. Idan na rubuta 1,000 da naira 50 a nan gurin sai na taɓa found again. Kamar haka. Za su ce ma ka tura da katin ka, to yau mafi yawancin ban iya tura kuɗi da kati ba, kawai sai ka dawo baya. Ga account number za ka gani a nan gurin. Ga account number. Za ka danne ta ne kawai. Idan ka danne ta kai kwafi, ga kwafi nan za ka je ka tura musu kuɗi. Za ka ga sunan bankin nasu BFD ɗin nan bank. Ga sunansu. Za an ga wannan sunan ka je tura kuɗin sai ka tura musu kuɗi. To idan ka tura abin da za ka yi na biyu kawai idan ka dawo cikin app ɗin bayan ka tura ka yi screenshot ɗin teller sai ka zo ka taɓa take to us ɗin nan na ƙasa. Wannan idan ka taɓa shi kamar haka bayan ka tura musu kuɗin kenan. Bayan ka tura musu kuɗi sai ka zo ka taɓa wannan. Bayan ka taɓa take to us za ka zo ka taɓa new ticket ɗin nan. Idan ka taɓa kamar haka kan selecting ɗin nan. Kan selecting za ka taɓa option ka taɓa a transfer issue. Nan gurin kuma sai ka rubuta I have complete my payment. Za ka rubuta I have complete the payment. Idan ka rubuta haka nan sai ka je ka ɗauko wannan screenshot ɗin. Ne kana taɓa shi zai kai kan file ɗinka. Sai ka ɗauko screenshot ɗin nan ka tura musu. Kana yi za ka taɓa musu wannan send ɗin. Idan ka tura musu wannan send ɗin normal zai tafi. Idan ya tafi ka jira mintuna. Idan ka shiga kan profile ɗinka kamar haka. Ka ga yanzu yana unverified. Idan kuɗinka ya je kana zuwa ka duba za ka ga nan ya zama verified. Za ka ga nan ya zama verified. To kana ganin ya zama verified account ɗinka.